na faɗa. To me ya shigo da ke a gidana bayan tsegumi? Kai malam dakata, matar ka kawance mun kayo, kuma ka san ko a yau na zo ne don ni shawari. To kin ga talatuwa koran nan ma na tar da ke, yau me kika zo da shi a gidana kin yi bake-bake. Sako na shigo da shi don na ga alama ta sake, kuma sakon sirri ne domin kwa akwai kanwa jiki. Ke kauce ja'ira na rantse sai na barar da ke. Na san mai za ta ce ta ganna a rumfar sabira, ko sai fa na je siya sai ta ce min malam dan jira. Na tsaya kuma nai da kam sai na gansa a tare da kubura. Na gane nufinka yau da alamar mangwaro ya bura. Kake zuwa shi yasa kayan ka tarkata, ka kai su gurin bala mai wanki sirrin ya fita. Kuma har an ganka da sabura kaga tilas ne in gaskata. Inna lillahi maza ka wuce nan ba ni gurin fita. Yau ban inda zaka je sai sirrin komai ya fita. Matata Aisha kada dai ta raba mu da ni da ke. Na san ki da kyan hali da ɗabi'a ke dai tsaf da ke. Tsafta ga kwalliya a wurin girki ma ba yake. Shirman nan ya isa kama bakin linzami rike. Na gane nufinka yau dan na gano zakin rake. Me kika so na sayo miki naman akuya ko tunkiya? Kin gani sai in wuce ta wajen tsallaha mai saniya. Ba zan can tsallaha ka rike kalmar ka karataya, dan na ga alamar so kake a gidan nan kai mini kishiya. Aba dai Aisha ke kaɗai na saka kaf zuciya. Ni ban yo fira ba kin dage wai kin takura. In auren zan daɗa me saki ne ke ta murmura. Maganar aure kake a gabana yau da tara-tara. Tun da kin nunan hakan na rantse sai na yunkura. Daga nan ma zan wuce in miƙa sadakin sabira.